Yau za mu yi magana ne akan abin da ake nufi da marketing development. Marketing development. Menene ake nufi da marketing? Wato mafi yawanci 'yan kasuwa suna ɗauka cewa idan kana da good idea, wato kana da idea mai kyau ko kana da kaya mai kyau wanda mutane suke bukata, wannan kaɗai ya isa a ce mutane su zo wurinka su yi siyayya ko kuma ya zamanto cewa ka samu nasara a kasuwanci. Shi marketing shine bambancin wato business wanda yake samun nasara da kuma wanda baya samun nasara. Me ake nufi da marketing? Dukkan kayanka, dukkan ideanka, duk wani abin da kake yi, in dai ba marketing a cikin wannan abin naka, to za ka iya ganin cewa kaya mai kyau gashi nan a kasuwa ko kuma gashi nan, amma kuma mutane sun bar shi sun je wurin kayan da bai kai wannan kyau ba. Saboda shi wanda ake zuwa wurin nashi zai iya yiwa cewa sun fi ka iya marketing ne, wato sun fi ka iya tallata kayansu ne. Abin da ake nufi da marketing shine tallata kayanka. Ta yaya za a yi ka tallata kayanka? So wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a kasuwanci, kuma shine bambancin kasuwanci da yake samun nasara da wanda baya samun nasara. Kada ka ɗauka cewa saboda ka je ka kama shago ka zuba kaya masu inganci, wato kawai mutane za su zo wurinka su yi siyayya ba tare da marketing ba. Dole ne a ce ka san yanda za ka tallata kayanka, mutane su zo su rinka siyan kayanka. Wannan shi zai sanya ka samu nasara a kasuwancinka. Amma duk kyan kayanka, duk kuma kyan wata idea taka, in dai zama cewa mutane ba sa siyan wannan abun naka, to wannan abun naka ko ba daɗe ko ba jima dole ne ka ga cewa ka kulle wannan abun naka. Saboda me? Saboda babu kasuwa a cikin wannan abun naka. To amma idan ka ɗauki abunka, ko da a ce abunka average ne, idan ka tallata shi, in dai ka san yanda za a yi ka tallata abubuwanka, to wannan abun shi zai baka damar cewa ka ga cewa ka samu nasara fiye da ma wani wanda yake da kaya wanda suka fi naka inganci, in dai bai tallata kayan shi ba. Duk da yake yana da kyau duk wani abin da zaka saida wa mutane a ce ka yi ƙoƙari ka saida musu abu mai inganci. Duk za mu yi magana me ya sanya wannan yake da matuƙar muhimmanci. Akwai formula ta marketing wanda wannan abun shi zai sanya ka sami nasara a kasuwancinka. Kuma sanin wannan abubuwa guda biyar shine wato abin da zai sanya ka fita, wato ka samu nasara a kasuwancinka da kake yi. Abubuwa ne guda biyar wanda kowannensu yana da matuƙar muhimmanci. Idan kowanne daga cikinsu za ka inganta shi ko da kaso 10 ne cikin 100, to za ka samu cewa ribar da za ka samu a kasuwancinka ta lunku fiye da yanda take a baya. Abu na farko wanda za mu yi magana a kan shi shine abin da ake kira leads. Me ake nufi da leads? Leads wato shine duk wani mutum wanda zai shigo shagonka, ko ya yi siyayya ko bai siyayya ba, shine ake kira leads. Wato idan shago ne da kai, yawan mutanen da suka shigo shagonka suna da matuƙar muhimmanci a kasuwanci. Yawan jama'a da suka shigo shagonka suna da matuƙar muhimmanci a kasuwanci. Shi ya sanya yake da matuƙar muhimmanci idan za ka yi kasuwanci ka sami location mai kyau inda mutane suke yawan wucewa. Wurin da mutane suke yawan wucewa ko kuma wurin da mutane suke da yawa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kada ka ɗauka cewa idan wani ya je ya kama shago a wurin da mutane suke wucewa da yawa, kai kuma ka je ka kama shago a wurin da mutane suke wucewa ba yawa, to dole ribar da wancan zai samu sai ta sha bamban da ribar da za ka samu. Saboda wancan yana da yawan mutane suke wucewa, abin da ake kira traffic. Wato yawan mutane wanda suke wucewa
suna da matuƙar muhimmanci a kasuwanci. Idan zamanto cewa shago ne gare ka, yawan mutanen da suka shigo shagonka su ne ake kira leads. Idan kuma ya zamanto cewa wato kamar ba shago bane gare ka, kai ne kake zuwa kake samun mutane, misali a ce mutanen nan da suke zuwa kamfanoni ko ma'aikatu, so yawan ma'aikatan da ka je yana da alaƙa da ribar da za ka samu ko kuma da cinikin da za ka samu. Misali yanzu idan mutum 100 suka shigo shagonka, wannan ko su yi sayayya ko ba su yi ba suna ake kira da leads ko kuma a ce masu prospect. Idan mutum 50 suka shigo shagonka, wannan su ake kira da leads. To yawan mutanen da suka shigo shagonka suna da matuƙar muhimmanci a kasuwanci. Ba yanda za a yi ka haɗa ribar da wanda mutane 100 suka shigo shagon shi, wanda mutane 100 suke shigo shagon shi a kullum, da kuma wanda mutane 50 suka shigo a kullum. Ba zai, ribar da cinikin da za su samu ba zai taɓa zama ɗaya ba, saboda shi wannan mutanen da suke shigowa sun linka wanda mutum 50 suke shigowa. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci a kasuwanci. So wannan kenan. Sai abu na biyu shine conversion rate. Me ake nufi da conversion rate? Shi conversion rate shine wato yawan adadin mutanen da suka siya kayanka. Idan mutum 100 suka shigo shagonka, ba dukansu bane za su sayi kayanka. Wasu za su zo ne kawai su tambayi farashi, wasu za su shigo ne su tambaya akwai abu kaza a ce masu babu. So adadin mutanen da suka sayi kayanka su ne ake kira da customers. Mutanen da suka sayi kayanka su ne ake kira da customers. So shi wannan conversion rate ɗin ana so shi ma yayi yawa. Idan mutum 100 suka shigo shagonka, sai mutum 10 suka sayi kayanka, wato conversion rate ɗinka ya zama wato kaso 10 ne a cikin 100 kenan. Ya zama kenan 10% ne conversion rate ɗinka. Idan ya zamanto cewa mutum 100 suka shigo shagonka, sai mutum 20 sai suka sayi kayanka, zai zama me? Zai zama conversion rate ɗinka ya zama me? Ya zama 20% kenan. Wato duk mutum 100 da suka shigo shagonka, mutum 20 sun sayi kayanka. Wannan shine ake nufi da conversion rate. To ana so ya zamanto cewa kai a matsayinka na mai shago, idan mutane suka shigo shagonka, kai kokari ka ga cewa sun sayi kayanka. Ta haka ne wato za ka samu riba mai yawa a kasuwarka. Maimakon a ce mutum 10 ne suka sayi kayanka, to kyau a ce mutum 20 ne suka sayi kayanka. Yadda za ka gane number of customers ɗinka shine me? Number of customers shine me? Shine wannan leads ɗin nan times conversion rate. Wato yawan mutanen da suka sayi kayanka shine yawan mutanen da suka shigo shagonka da kuma yawan adadin mutanen da suka sayi kayanka. Misali yanzu nan wurin, a ce mutum 100 sun shigo shagonka, sai conversion rate ɗinka sai zama cewa a cikin mutum 100 mutum 10 sun sayi kayanka, wato kana da 10% kenan. So nan kenan zai baka kenan number of customers ɗinka shine me? Shine 10. Wato mutum 10 su suka sayi kayanka. Wannan shine number of customers. Wannan kenan. Sai
abu na gaba shine average dollar purchase. Shi wannan abin da yake nufi shine idan kana da shago, adadin mutanen da suka shigo shagon naka suka siyayya, wani zai yi siyayyar 1000, wani zai yi siyayyar 2000, wani zai yi siyayyar 10,000. To abin da ake nufi da wannan average dollar purchase ɗin nan, to yawan mutanen da suka shigo shagonka suka yi siyayya, menene average cinikin da suka yi da suke maka a wata ne ko a shekara ne? Yanda ake yi shi wannan a gano shi shine me? Shine total sales revenue. Total sales revenue ɗinka divided by me? Divided by number of customers. Wannan shi zai baka average dollar purchase, wato average ɗin cinikin da ake maka a shagon naka. Inda cinikin da ake maka ya sha bamban, wani in yazo zai siyayya mai yawa, wani in yazo zai siyayya kaɗan. To amma akwai buƙatar a gano cewa to mafi yawancin mutanen da suke shigowa cinikin nawa suke yi. Wannan shine abin da ake nufi da average dollar purchase. Sai abu na gaba, abu na hudu, akwai abin da ake cewa number of repeat business. Me ake nufi da number of repeat business? Adadin mutanen da suka zo suka yi siyayya a shagonka. Wato wasu mutanen in suka siyayya a shagonka za su dawo fiye da su ɗaya. Wani zai dawo su biyu, wani zai dawo su uku, wani zai dawo so 10. To ana so cewa adadin yanda wato mutum zai dawo shagonka a ce ya yawaitu. Ba wai a ce da mutum ya zo ya yi sayayya a shagonka so ɗaya ba zai ƙara dawowa ba. Kuma wannan number of repeat business ɗin nan shi yafi komai muhimmanci a kasuwanci. Duk wani kasuwanci wanda idan mutum ya zo zai siyayya a shagonka so ɗaya ba zai ƙara dawowa ba, to wannan kasuwancin gab yake da mutuwa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk mutumin da ya zo shagonka ko kasuwarka ya yi siyayya baka cuce shi ba, kuma ka masa mu'amala mai kyau. Wataƙila ma kana da nambarsa, duk sati ka ringa aika masa da saƙo na gaisuwa da sauransu. To duk irin wannan abun ne wanda zai sanya mutum ba zai manta da kai ba. In dai ya tashi siyan wani abu wanda kake saidawa zai tana cewa wane yana sayar da irin wannan abun, bari in je wurin wane. Duk waɗannan kyautata alaƙa yana da muhimmanci sosai, ta yanda idan mutum ya yi siyayya a shagonka zai rinka dawowa yana siyayya, a ce ba shi da wani wuri wanda yake siyayyan irin wannan kayan idan ba wurinka ba. Wannan yana da matukar muhimmanci a kasuwanci, kuma shi yafi komai muhimmanci a kasuwanci. Saboda me? Saboda idan kana da wato adadin mutanen da suke zuwa shagonka suke siyayya, wato baka da damuwar cewa kullum sai ka rinka tallata kayanka. Saboda me? Saboda kana da kwastomomi wanda sun yarda da wannan kasuwancin naka, kuma suna zuwa su yi siyayya a wannan shagon naka. Saboda haka baka da damuwar cewa sai ka rinka tallata kayanka ko da yaushe. Saboda me? Akwai kwastomomi a ƙasa. Wani lokaci ma jira suke yi ma a kawo a yi odar kaya su zo su yi siyayya a wurinka. So wannan yana da muhimmanci a kasuwanci, kuma dole 'yan kasuwa sai sun kula da wannan abun sosai. Sai sun kula da shi sosai. Saboda me? Saboda shi ne abin da ya fi komai muhimmanci a kasuwanci. A ce mutum idan ya zo shagonka ya fara siyayya, a ce zai ci gaba da siyayya, zai ci gaba da siyayya, zai ci gaba da siyayya. Wannan shi ne abin da ake buƙata. So a formular mu, number of customers ɗin nan
number of customers times average dollar purchase times number of repeat business, shi zai baka total sales revenue. Me ake nufi da total sales revenue? Misali a ce yanzu idan mutum ya je kasuwa ya sayo kaya, da ya sayo kayan nan sai ya zo sai ka sayo kaya naira 1000. Da ka sayo kaya 1000 sai ka zo sai ka sai da kayan nan 1200 misali. So shi total sales revenue shine me? Misali a ce to ka sai da ko wannan kayan a ce guda 20 ne kuma kowanne ka sai da shi akan 1200, to wannan times 20 din nan idan ka buga wannan shi zai baka total sales revenue ɗinka. Wato abin da yake nufi shine shi wannan ba shi da alaka da ribar da ka samu, kawai cinikin da kai ne, cinikin da kai gaba ɗaya jimilla shine abin da ake nufi da total sales revenue. Wato cinikin da kai jimilla ba shi da alaka da ribar da ka samu. So ta haka ne zaka gane wato cinikin da kai a wata ne ko kuma a shekara, ta hanyar number of customers ɗinka, average dollar purchase, number of repeat business, da kuma shi zai baka total sales revenue. Sai abu na gaba wanda yake da muhimmanci shine me? Shine number 5, shine gross net profit. Me ake nufi da net profit? Wato shi net profit abinda yake magana akai shine me? Shine wato jimillar ribar da ka samu, jimillar ribar da ka samu a dunkule. Misali a ce yanzu kowane abu idan ka sayo abu na naira 1000 sai kake so wannan abun ka sami riba ta 10%, ya za ka samu wannan riba? Sai ka ce wannan 1000 times 10%, wannan shi zai baka nawa? Shi zai baka 100. To wannan 100 din nan idan kana so ka samu ribar 10% na wannan kuɗin, sai ka ce to 1000 nan plus 100 shi zai baka me? 1100. So wannan shine your profit margin, shine your gross profit margin kenan. Shi wannan gross profit margin. Shi net profit margin shine me? Shine wato idan ka so abu dole akwai wahalhalu wanda za a yi wa wannan abu. Wataƙila ka je kasuwa ka so kaya na 20,000, da ka so kayan 20,000, a cikin wannan kayan wataƙila akwai kuɗin mota da aka yi 1000, akwai kuɗin 'yan dako da ka bada 500,000, akwai kuɗin haya da kake biya a shekara, wataƙila kana biyan hayan 1000, ko kuma idan aka raba abin duk wata ko kuma duk sati, maybe a sati a ce abinda kake biya a sati wataƙila a ce 5,000. So duk waɗannan abubuwan idan aka cire su, idan aka cire waɗannan abubuwan sai ya zamanto cewa ka samu ribar
6,000. So wannan shine net profit margin ɗinka, wato net profit abin da yake shine wato ribar da ka samu bayan an cire duk wata wahala da aka yi wa wannan kayan, da aka yi a wannan kasuwancin. Wato ribar da ka samu a wannan kasuwancin shine net profit. Shi kuma gross profit, shi kawai abin da yake magana shine idan ka so abu naira 1,000 sai ka saida shi naira 1,200, so gross profit ɗinka shine 200. Saboda me? Saboda ga yanda ka so abin nan, kuma abin da ka saida shi. Bambancin wannan da wannan shine me? 200. Wannan shine gross profit ɗinka. Shi kuma net profit ɗinka shine me? Shine wannan 200 ba riba ba ce kadai, dole sai an cire wasu wahalhalu da aka yi da sauransu. Wataƙila da aka yi haka da zaka tashi da riba ko 150 ko naira 100. So wannan shine abin da ake nufi. So dole ne mutum ya san meye net profit margin nashi. Wato idan ka so kaya aka cire duk wata wahalhalu da aka yi, wato margin ɗinka nawa ne, wato ainihin ribar da kake samu a kaya, nawa ne ainihin ribar da kake samu a kaya. So waɗannan abubuwa guda 5 su ne abubuwan da suke da alaƙa da wato ribar da mutum zai samu a kasuwanci. Su ne abubuwan da suke da alaƙa wato ta kai tsaye da ribar da zaka samu a kasuwanci. Yawan mutanen da suka shigo shagonka, yawan mutanen da suka sai kayanka, yawan siyayya da aka yi, wato shine abin da ake cewa average dollar purchase. Wato average na kuɗin da ake siyayya a shagonka, da kuma yawan mutanen da suka dawo suka ƙara siyayya a shagonka, da kuma net profit margin ɗin naka, shine zai baka wato ribar da zaka samu a kasuwancinka. Saboda haka abu ne mai matuƙar muhimmanci mutum ya san wannan.